Gawar Fir'auna na ɗaya daga cikin abin da masu yawon buɗe ido da kuma masu bincike ke ziyarta yayin da suka je ƙasar Masar wato Egypt. An gano gawar ta Fir'auna ne a shekarar 1898, inda gwamnatin ƙasar Faransa ta nemi a bata dama ta gudanar da bincike a kan gawar a shekarar 1975 zuwa 1976. Bayan gudanar da binciken da ta yi, wani farfesa wanda aka gudanar da binciken gawar da shi ya rubuta wani littafi mai taken Bible, the Quran and Science. Farfesan ya ce, duba da yawan gishirin tekun da gawar Fir'auna ke ɗauke da shi, kan ya nuna cewa ya mutu ne sakamakon nutsewa da ya yi a ruwa. Amma abin da ya ɗaure wannan farfesa kai yake kuma ba shi mamaki shine irin yadda gawar ta kasance a kiyaye duk da nutsewar da ta yi a cikin ruwa. To mu kuma sai mu ce alhamdulillah, domin dama tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma a Sura ta 10 aya ta 92, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. To a yau muna kubutar da kai game da jikinka domin ka kasance aya ga waɗanda suke a bayanka, kuma masu yawa daga cikin mutane haƙiƙa gafalallu ne ga ayoyinmu. Allahu Akbar. Muna gode wa Allah da ya mana ni'ima ta musulunci, domin mu dama tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu wannan. Har yanzu gawar ta Fir'auna tana nan a ƙasar Masar. Ya Allah, waɗanda ba su fahimci addininka na musulunci ba, Allah ka fahimtar da su, mu kuma da ka fahimtar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ka dawwamar da mu a kai. Naku, Nura Mu'azzam Bichi.